Allah anan layin kike? A'a ba anan layin nake ba. Okay ba kuwa ce ke. San sunan babana Rano. Kin gane? To mun zo mu sai gida ne anan da yake muna tallafin marayu. To shine zo nake dan tutuba. Amma da Allah in ba za ki damu ba ina son san sunanki. Sunana Maryam. To Maryam, alhamdulillah ina ji dadi. Yawwa ni ma na zo ne ina duba gidan marayu da muka siya da yake muna harkan marayu. Kin gane? Na zo nake duba sai kuma gashi Allah ya haɗa ni ki. Amma in ba za ki damu ba ina so mu dan saba da ki. Saboda dama ina so in yi aure. Yanzu Allah ya sa muka saba ina so za mu fita kamar kasar waje turai irin su Malaysia su China su Dubai haka a dan je mu dan yawo rayuwa sannan mu damu da huta. Amma in ba za ki damu ba ina so ki ban lamba wayarki. Na gode. Na gode. Insha Allah. Na gode. A zahiri irin yadda nake ji nake kamar ba wata. Amma kwana biyu na ga bana gane kanki Maryam. Wallahi ji nake wani zubin har ina kasa bacci ma in ta tunanin ki ina gani. Ni fa na canja ra'ayi. In canja ra'ayi? Na canja ra'ayi ka fita a rayuwata. Allahi Maryam ko na miki wani laifi ne? Ni ba abin da kamun kawai na canja ra'ayi ne. Ko dole ne sa? Ai ba a so dole ku. To ka fita a rayuwata ni ka daina bi na malam. Kawai ka koma ni mai ruwa zan tafi nema. Ki hakuri Maryam kin san ka daina bi na a'a. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam ruwa nake so kura daya. Kura daya. Yau. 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 Yau oga. Ruwa za kai wannan kura daya. Dan yayi rano? Yace?